wannan bai dame ni ba dan yanzu an ce wa za a rushe min gida ba wannan bane saboda in na duba wancan ya kace wancan rigimar da na shigo na fito nan gurin ai wannan na kula ce wannan magana ake ne ya kace tsakanin da uba amma dai duk wanda yake waka ko ya taimaki ganduji ko ya wani kokari kamar kullum kamar kodayaushe kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun labarai sahihai na faɗakarwa ban dariya har da ma ban haushi ka kasance tare da tashar mu ka danna mana subscribing kana da alamar kararrawa domin muna ɗora za ta samu mun gode a yau ne muna ɗauke da labarin Dauda Kahutu Rarara wanda mutane suke ta ja a kai inda mawaƙin yake ambata cewa yana zargin wasu mawaƙa guda biyu a cikin masana'antar Kannywood da suke mai zagon ƙasa. Waɗansu mutanen suna kiran cewa an rushewa Dauda Kahutu Rarara gida to ya misalta hakan. Ga shi daga bakinsa ku ji abin da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa daga kansa. Mun gode. In bana nan za a san bana nan. Ka san mutum 1000 za su je taro. Wani ma ba a san ya je ba. Amma idan Rarara ya je za a ce ya je. Idan bai je ba za a ce bai je ba sai dai idan ban so a ganni ba ko kuma daman ba tare ne kai ni ba to kaga wannan ba wani abu bane ya ga duk Bahaushe zai fahimci abin da nake nufi ma'ana ni ina jami'ar APC na ba wani takaddama ko ni magana ce ta ni na ce ina yin sha'aban sharaɗa shine wanda suke zige-zige suna magana suna cewa kamar yadda ka faɗa ba sa son an gudu kan zabo dole ne sai na dawo na APC sar ko na yi kaza to mu dinnan mun mai gisa ba zan ce ni ba amma mai girma shugaban kasa shi kawo magana sak kuma da yawa sak nan ta kawo mana saka karu da yawa to kaga saboda haka a wannan gabar ya kamata mu duba mu ga menene ya dace me kuma ya cancanta a yi duk wanda ya cancanta ina bin a saboda dalilai da yawa waɗanda ya yi abubuwa da yawa waɗanda an gani waɗanda kuma muna sa rai idan ya ci zaɓe zai yi abubuwan da suka fi wanda ya baya to duk wanda zan ɗauka nan ɗaukai saboda dalilan da zan tallata shi za a ke cewa ni in zan yi za a sani in ba zan yi ba za a sani ba in ba zan yi ba za a sani saboda dole in dai zan yi zan tallata to wannan tallan wanda zan tallata dole yana da hujjoji na tallata wane a matsayin ɗan takarata kar mutum da bukatar dan takara wanda zai tsaya da kafar shi saboda wani kuma ne magana ana cewa zambo wani ce zauranci wani ce to kuma da ita waka siyasa duk lokacin da zaka ba da sako a siyasa sai ka dau hankalin mutane to wangayen da mutum da bai fahimta ba zai tsaya tambaya akai ya fi tsayawa akan shi ne ake nufi amma duk wanda zaka ji ya ce rarara ya ce kaza ko rarara ya ce ko ya zage ni Hausa ta ce wani zaman ba a fahimta in ne magana wani ba zai fahimci abin da ke ba sai ya ce a ai wannan wani ya zagawa saboda ita waka siyasa musamman ni irin tawa tunda ni da siyasar nake yi ni ba wani wakar fim nake ko wata waka ina wakar yabo ko waka fadakarwa amma a wannan gabar na fi yin wakar siyasa direct ko kuma an fi sani na da wakar siyasa saboda ita wakar siyasa kowa da kani zaka ma in dai ka faɗa abin da wani bai fahimta ba to kawai ya zama zargin zambo aka mun ko habaici aka mun ko zoranci aka mun to wannan ba za ka raba jita-jita da wannan ba amma dai wallahi da wannan masu shaci faɗin da girma ɗaliban shekaru lokacin da naka zo ni bai ma san sosai ba amma dai Allah ya sa na masa waƙoƙi guda 2 ko 3 sun yi tasiri alhamdulillah da aka zo aka ja layi kaga layi mai gida na zan bi har muka dawo gurin kwankwaso har muka dawo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje muna tare da Ganduje kuma har gobe ni na tare da Ganduje sai dai in shi da yace baya da bukatar tarayya ta da shi dai ana mu wanda muke da ita tana nan saboda ka san akwai shedanci a cikin hidimar siyasa wani sai ya munafunci zai ci abinci yanzu nake gaya maka mawaka guda 2 sun haɗa kai ko kuma suna mitin ko kuma suna tattaunawa ina rara yake da fili ko yake da gida a cikin Kano a je a ce ma gwamna ya kwace gidan nan ko ya kwace filin nan ko ya rushe kaga ne to kaga wannan ya kaga shedanci ne saboda haka ni alaka ta da mai girma gwamna tana nan kuma daman ko ina cikin Kano ko bana nan sai in shekara ko in wata 6 ban haɗa gwamna ba amma dai muna ma juna fatan alkhairi wanda wannan gabar mun yi na ce ni ba zan yi mun zauna da shi na ce ya ce in yi yan takarar shi na ce ba zan yi ba
ya ce me yasa na ce kai me yasa kake yin shi bai gaya min hujjar shi ba ni ban gaya mai tawa ba ya ce dan me ba zan ji ba ce kai dan me kace za ka yi da ya gaya min tashi mai gaya mai tawa to haka dai muka tsaya amma da ni alaka ta da shi ba ta canza ba kuma ko a yanzu da ake cewa mun samu matsala har wasu ke cewa wai gwamna zai rushe min gida to gwamna ya rushe min gida saboda ta baya sai ka gani ma inda za a mun adalci a wannan gabar nawa ma ya kamata a bi ni dan takarantawa tunda ha gani na goyi bayan Ganduje na ƙara goyon bayan Ganduje yanzu ya kamata tunda duk abin nan ɗaya muke yi da shi taimake ne in taimake ka bacin gurgudu saboda ba alfahari nake ba duk wani wanda zai magan Ganduje wahala ko shi na fi shi wahala akan takarar shi rayuwa da rayuwar iyali na gaba daya in baka manta ba da aka ce kafin a sa yan konkulusu an fara kona gidana a cikin jihar Kano kafin a sa yan konkulusu an fara kona ofis dina duk ya ga da Allah ya kiyaye duk wannan bai dame ni ba dan yanzu an ce za a rushe min gida ba wannan bane saboda na duba wancan ya ga wancan rigimar da na shigo na fito nan gurin ai wannan na kula ce wannan magana ake ne ya ga tsakanin da uba amma dai duk wanda yake watsa ko yake taimaki Ganduje ko ya wani kokari idan ka cire Murtala Garo shine yayana kawai amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da rai a cikin tsarin Ganduje to zan Ganduje zai rushe min gida ya san inda zai gina min wani to duk magana ce ta banza wannan ya ce an rushe Marara gida wani ya ce an ce gobe za a rushe an ce kaza babu na san rigimar amma na rushe ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi to na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba saboda haka ni ban fi karfin doka ba ban fi karfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara amma dai wannan gidan ba ni na gina ba gwamna ne wanda yake ci lokacin ya gina wannan gidan da ake cewa za a rushe din gwamna ne gina da kanshi wannan gidan da ke ciki ni ma da na zo kawai dan renovation ne na gyara na shiga saboda haka ina ganin gwamna kuma ba zai gina abu gwamna ya zo ya ce wannan ginin bai yi ba ko an yi akan ruwa saboda duk wanda gwamna ke sawa aiki wancan irin su ne da yau nan wanda suke ba da takarda suke ba da abubuwan da komai a yi wannan shi gwamna to ai yanzu abin ma ya ba kan zargi tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaka tunda akwai mawaka guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili ai me aka ce baka san guda nawa ne da ni ba kuma ba san nawa ne da ni ba ka gane dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san na me ya kasa bai san na bane ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana bane amma dai idan ka duba a ce mawaki ne zai bada liket ko kuma yake neman liket ina ne kadarar rana take mu ce Ganduje ya rusa muna tare da ku mun gode da sauraron mu da kuka yi Allah ya ƙara danƙon zumunci kar ka manta don na subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wani labarin da zarar mun ɗora mun gode bye bye